Shugaban ƙasa General Tarmi Abdulrahman Jani a babbar ziyarar da yi a jihar Talabiri ta kwana biyu wanda har yanzu yana can. Ya yi wani jawabi mai mahimmanci inda ya gaya ma jami'an tsaro wasu maganganu ko wasu kalmomi masu matuƙar tsada a ziyarar tashi. Kamar yadda kuka gani shugaban ya tara manyan jami'ai na cikin ƙasar mu bangarori daban-daban wato fitar litinin da wasu ma'aikata wanda suke sanya teni ko kuma masu gwagwarmaya domin kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu da ma masu tsari da iyakoki na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shugaban ya tara su ne domin ya yi musu jawabi masu tsada da muhimmanci da karfafa gwiwa inda aka hada su a ayyarin nasu baki daya kuma muhimman abubuwa da shugaban ya bayyana musu. Da farko ya isar da sahihiyar gaisuwa da sunan shi da kuma sunan al'ummar Nijar baki daya musamman ma 'yan gwagwarmaya wanda suka bada rayuwarsu dukiyarsu da lokacinsu domin ginuwar kasar jamhuriyar Nijar a kowane yanayi. Lokacin da kasar take tafi bukatar su lokacin kuma suka yarda za su bada duk wani abin da suke da shi wajen ganin cewa kasar ta kafu. Shugaban ya isar da gaisuwar shi da sahihiyar godiyar shi ga su wannan jami'an wanda suka bayar da komai domin kasa da kuma tashi jina ta musamman ta ban girma da irin gudunmawar da su wannan jami'an suka bayar wato mazan kwama inda shugaban ya isar da wannan sako da yaran faransanci samu fassara muku kaɗan daga cikin abin da ya ce. Shugaban ya ce a yau mun waye gari mun tsinci kasar mu a cikin wata gwagwarmaya ta fama da ta'addanci ko kuma neman tabbatar da ingantaccen tsaro a cikin kasar kuma kowa ya san irin gwagwarmayar da muke haka zalika muna cikin tsaka mai wuya akan abin da ya shafi geopolitics wato wasu abu wato rigingimu na siyasa ko kuma matsintsilu na rashin fahimta wanda suke da alaka da siyasa ta cikin gida da kuma ta wasu kasashe. A wannan yanayi babu wani abin da ya dace mana face mu mai da hankali akan aiki duk wani wanda yake aiki to ya mai da hankali akan aikin da yake gaban shi musamman wanda yake aiki a bakin hilin daga ko bakin iyaka ko kuma wasu wurare na rike amana wannan shine abu mahimmanci wanda ya dace mu mai da hankali akan shi domin ganin mun kai mu ga tudun mun tsira. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sauko rahamar shi da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin kasar mu ta zaman toshin fadaddiyar kasa mai tarin ni'imomi da tarin albarka amin summa amin. Babu wani boye-boye komai a hili yake a bayyane domin yadda ake yaki domin ganin an kai kasar mu wani mataki wanda ba za mu iya ceto ta ba wannan shine abin da makiya da kuma wanda suke kokarin su ga sun wargaza kasa ko kuma sun karkasa sun fasa kasar kowa ya dauki kishin shi ko kowa ya dauki raban shi amma wannan abu ne wanda tatsuniya ce ba zai taba faruwa ba. Abubuwan da suke faruwa a bayyane suke ba wato a bayyane suke ba a boye ba kowa ya fahimci irin abubuwan da ake yi a bayan fage da a filin fage wato da a fili. Abin da ake yi shine ganin cewa kasar wannan tamu ta kai wani mataki yanda ba za mu iya tafiyar da ita ko ba za mu iya control ɗinta ba wato wannan shine abin da wasu wanda ba su san kasa ko wanda suke san kasar a baki ba da gaskiya har cikin zuciyarsu ba suke fata. Amma cikin iko da taimakon Allah yanda muka dage da kuma yanda muka nace akan cewa kasar wannan sai ta zauna lafiya da yardar Allah wannan abu zai zamanto tatsuniya kuma masu mafarkin haka mafarkinsu ba zai taba cikuwa ba domin abu ne wanda tatsuniya ce. Baya da haka a bayan fage akwai wasu muhimman abubuwa wanda yake da kyau mu ƙara fahimta shine yanda ba dare ba rana kowane lokaci ana zagon ƙasa ne ga wannan ƙasar tamu inda ake ta bangarori daban-daban wanda kuma kowa ya san irin abin da yake wakana wannan ba lokaci bane na wasu dogayen maganganu ba abu ne wanda yake a hili a bayyane babban abin da muke bukata a wajen ku jami'an tsaro shine ku ci gaba da bayar da gudunmawa ta yanda kuka saba wajen kare ƙasa ta kowane yanayi. Ba don taimakon ku ba da wasu wato da kokarin da kuke ba abubuwan da muke cimma ko matakan da muke so mu kai ba za mu taba kai su ba amma bisa yanda kuka nace kuka mayar da hankali da gwagwarmaya irin taku wannan abu ne wanda babu abin da za a iya cewa ba za mu iya cimma ba da yarda Allah yanda muka sanya a ranmu da zumba za mu ci wannan nasara kuma insha Allah sai mun ci nasara da yardar Allah kasar mu sai ta zauna lafiya mun kai babban matakin da muke farkin kaiwa. Ku jami'an tsaro namu na kasar Nijar masu tarin albarka a yanzu kun bayyana ma duniya kan cewa turaku ne ku wato wanda cikin shaƙai ne ku wanda ku ne kuke ba da damar a zauna lahiya a kowane yanayi gudunmawar ku da gwagwarmayar ku wadda kuka gwada ma duniya ta tabbatar da cewa babu wani abu da ake bukata wanda ba za ku iya ba. Diya maza ne ku jarumai ne ku kuma kuna da duk abin da ake bukata da duk sojojin duniya suke da shi ko kuma za a iya cewa kuna da abin da sojojin duniya ba su da shi. Ba shakka kwazon ku da kwarewar ku da kuma mayar da hankali akan abin da yake gaban ku wannan abu ne mai matukar burgewa abu ne wanda yake da matukar muhimmanci kuma dole ne mu bayyana ma duniya irin abin da kuke da shi wannan dalilin ya sanya muka ce dole ne mu shinshina kuma dole ne mu gode kuma dole ne mu yaba da irin jan namijin kokarin da kuka yi wajen ganin cewa kasar mu ta zauna lafiya duk turintsi duk wuya. Ba za a iya kira ku da wani suna ba amma za a iya kwatanta ku da kan cewa ku umbrella ce wato bazara mai tare ma mutane ruwa ko lema ko kuma wasu abubuwan da ka iya cutar da mutane.
Yanda kuke jurewa da kuma irin aikin da kuka yi tsawon lokaci, wannan abu ne wanda kuka dakile, kun yi dakile abu ne ba dan kasar Nijar ko al'umma kasar Nijar baki ɗaya ba. Gudunmawa ce wadda kuka bayar ga lahirin kasashen IAS ko kuma kasashen Afirka. Yanda kuka jure zafin rana, kuka jure zafin kuna da wasu maganganu da zafin tsara da zafin suka. Babu wani abu wanda za a iya kwatanta ku da shi, ko kuma babu yanda za a kwatanta da cewa wannan abu da kuka yi nasarar Nijar ce kaɗai. Nasara ce na kasashen IAS kuma kasashen Afirka gabaki ɗaya za su amfana da wannan nasara da kuka samar wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasashenmu. A takaitattun kalmomi dai, dan za a kira da wannan abu da yake gabanmu abu ne mai mahimmanci, kuma kamar yadda muke tunani da fata cikin kankanin lokaci za mu cimma nasara wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Domin mun yarda da ku kuma muna da kyakkyawan zato da fata a gare ku kan cewa yadda muka ɗora ku akan hanya, kuma yadda kuka gwada ƙwazon ku cikin kankanin lokaci, ba shakka idan kuka samu ƙarin lokaci ko mun kanganta shi za ku samar da nasara da kuma sakamako wanda za a iya mamakin shi a ƙasashen duniya gabaki ɗaya ba ga al'ummar Nijar kawai. Kamar yadda kuka sani da zagon ƙasa ya samo asali ne sama da shekaru 10 da suka gabata a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, inda tushen al'amarin ya samo asali ne daga Lake Chad wato tafkin Chadi, inda abin aka yi karfafa shi a iyakokin ƙasashe guda uku, kuma kowa ya san abin da ake nihi da haka. Ma'anar wannan abu shine a rikita ƙasashen gabaki ɗaya guda uku ta yanda kowace ƙasa ba za ta samu ba za ta samu kwanciyar hankalin da za ta iya kawo tallafi ko taimako ga makociyarta ba. Ciwon da yake gidanka shine yake gidan wani. Wannan shine abin da ya sanya aka bullo da wannan abu ta cibiyar iyakoki na kasashe guda uku domin a addabe kasashen gabaki daya. Kuma mun fahimci wannan abun tuntuni ba yanzu ba, dole ne kuma yanzu shine kuma dole muke samar da hanyoyin da za mu bi domin mu ga mun dimke wannan barakar da aka kulla ko aka samar mata da asali tsawon lokaci. Kuma matakin da muke dauka a yanzu babu wani abu wanda zai hana mu kai ga cimma nasara. Kamar yadda kuka sani, masu ƙaryar demokaradiyya a cikin ƙasashen mu tsawon shekaru su ne suka kwantar da 'yan ƙasa, suka sa 'yan ƙasa suka yi dogon barci, ya kasance kuma ba wani gudunmawa da suke bayarwa ga jami'an tsaro masu gwagwarmaya domin yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasashen. Har ma ya kasance suna goyo ko yaban 'yan ta'adda a sama da jami'an tsaron mu. Wannan abu ne wanda ya yi komai cire, kuma abu ne wanda yake matuƙar ɓata rai kowane lokaci idan wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasa da gaske tuno da wannan abu. Dole ne ya shi kuna a shi. Dole ne mu kasance masu jinjina ko yabo ga jami'an tsaron mu a kowane lokaci, kuma mu kasance masu karfafa musu gwiwa ko da kuwa ba su yin abin da ya dace, musamman ma yanzu bare ma yanda suke aiki, suke ba da rayin su da lahiyar su da duk wani abin da suke da shi, da uwa uba karshe ma gabaki daya rayuwar su ga ƙasa. Saboda haka babu wani abu wanda za a iya saka ma da wannan mazajen fama face a yi musu fatan Allah ya ƙara kare su, kuma Allah ya ƙara ba su nasara. Baya da haka kuma illar da wannan masu ikirarin siyasa suka yi a cikin kasashen tsawon lokaci shine yadda suka sanya 'yan ƙasa suka yi likimo, suka mance da abubuwan da yake gaban mu, musamman ma kalubale na samar da tsaro da zaman lafiya a cikin kasashen mu, wanda haka yana daga cikin manyan dalilan da ya sanya kahin mu farga wannan ciwo na ta'addanci da har-hare a cikin kasashen mu ya kai wani babban mataki, wato ciwo ya harbi jiki har ma ya fara shiga kwakwalwa. Wannan shine babban dalilin da ya sanya har zuwa yanzu abin ba a kawo ƙarshen shi ba. Amma inda tun da farko an yi yaƙi da abin ko an samar da magunguna wanda za su sanya abun ba zai yaɗu ba, to ba shakka da yanzu ba mu waye gari a matakin da muke ba. Amma a halin yanzu mun ɗauki ɗamar yaƙi da wannan ciwo, ko da kuwa zai sanya mu kai wani mataki. Amma kuma abin da muke da masaniya a kai shine yanda muke da kyakkyawan niyya da kyakkyawan fata da matakan da muke ɗauka na gaskiya, da yanda muka fawwala komai da komai ga Allah subhanahu wata'ala, insha Allah ba za mu ji kunya ba. Yanda muke kokari da fatan ganin cewa wannan ƙasashe namu sun zauna lafiya, to ba shakka sai sun zauna lafiya da yardar Allah, kuma shine wannan mataki wanda ya kamata kowa ya fahimta. To masu bibiyan mu a Zandar Jibiban Kat kenan kaɗan daga cikin jawabin da shugaba General Tarme Abdulrahman Chani, ko kuma mu ce babanmu maganin kukan mu yayi ga jami'an tsaro Portar da Jini a ziyarar da ya kai Tilaberi a ranar jiya, shine muka samu muka fassara muku. Za mu farko a nan ku kalli ragowar jawaban da yaren Faransanci kamar yadda kuke gani. Pour nous accompagner dans la lutte anti-terroriste. Même naïf, on a de la peine à y croire. La défense de notre pays, nous en sommes convaincus puisque nous avions eu à faire face à d'autres situations plus tendues, repose sur l'épaule des forces de défense et de sécurité du Niger et accessoirement aux forces de défense et de sécurité de l'Alliance des États du Sahel. C'est un devoir générationnel
Parce que le méconnaître, c'est méconnaître notre passé. Nos ancêtres, nos arrière-parents ont défendu au prix de leur vie notre territoire, ce territoire que nous appelons aujourd'hui République du Niger. Il y a des centaines d'années, ce territoire a été protégé, défendu au prix du sang et des sueurs de nos ancêtres. Il y a 130 ans exactement, le même adversaire auquel nous faisons face était à la porte de la région de Tillabéri. Nous en avons le souvenir parce que nous connaissons l'histoire de notre pays et nous savons que tout celui qui ne connaît pas l'histoire de son pays ne peut le défendre parce qu'il ne comprendra pas les liens intimement liés entre les hommes de ce territoire et le territoire actuel. Nous avons résisté, je le dis, 130 ans passés, au même ennemi perfide, sournois, qui utilisait les communautés pour nous diviser. Et tout peuple divisé est un peuple fragilisé et un peuple facile à soumettre. Nos ancêtres ont résisté avec les moyens de leur époque. Nous nous rappelons du combat que Mohamedou Atikou, le souverain de Zinder, avait conduit en 1897 face à la mission Touté. Nous avons en mémoire le combat que Alpha Umaru de Karma a conduit dans les années 1900 face toujours à la puissance coloniale. Nous savons le combat que Alpha Seibou, le marabout aveugle, malgré son handicap, imbu du patriotisme et de la défense de la patrie, a conduit dans le Zigui à partir de son village de Kopsitanda. Nous avons en mémoire le combat que l'Arewa, l'Ader, le Kwani à travers Mahamadou Ibrahim, le Katina ont conduit à travers Masalati. C'était en juin 1899, combat suite auquel il va se sacrifier pour l'honneur de son pays à Kachacha. Nous savons l'opposition farouche opposée à la colonne voulée chanoine par la Saraounia Mangou en mai-juin 1899. Et notre résistance a pu, grâce à la détermination de nos ancêtres, venir à bout de cette colonne tristement célèbre qui a fait des dizaines de milliers, certes, de morts, mais qui a fini par être écrasée à Dankori. C'est ce qu'on vous a fait innocemment chanter, naïvement chanter comme étant le drame de Dankori. Pour tout Nigérien digne, fier, reconnaissant, Dankori n'est pas un drame. Dankori est le signe même de la victoire d'un peuple debout qui s'est défendu avec des flèches, qui s'est défendu avec des saguets, qui s'est défendu avec des sabres, mais qui a fini par écraser la colonne voulée chanoine. C'est pourquoi dans les manuels scolaires qui venaient de la puissance coloniale, ils ont parlé du drame de Dankori.